harmon kake nunawa. Ya magagi da dabani talabi dan nana wata girman da yake rufe alam ta tsuguna bari sirrin badari sarin su jagora na su sai ni dai mama zan bazan boye ba masu komai kare tira da martaba ga baban zara shugaban du da shi yazo ya karka da kura ta sabai da hankali ba zai dauka ba masu eh sallamata ga masu bari dalu kujera sallamata a gare ku ku ila wiyawara sallamata ga ku kadai rasuli ya zara sallamata a gare ku ba irin ta fadi ba masu kubai eh ai mamai labai ku ta kamar marubuta duk mukamai ga ku ila wula ya kadarta kanai numfe yake dumauta kake irin ku ba zai ba kun wadatu da wadatuwar ku duk muka gurba ko a sako tamkar isar ku ban taba ji ba duk da raki ku ne ku ke raba wa lamga babu wayo siyagatin ku masu shiri sab kun kuna nan jawabu mai fada kaf kan kaf na ji zancen ko na fada ba za a iya ba kofar shigar da duk makusanta alasan ne yazo ya karka da kura ta sabai da alin sa ba mawara har iyaye da nisa'i ba zan ware ba eh amuran fi jirgin fito na zamani na dan bacula da bai ga shehi mami na kada damu abin da ci ya zamburi na in yi aikin da hankali ba zai dauka ba masu wala ya kadarta kana yi numfe yake dumauta duk manazarta kun fi manzo har anbiya utun bayawa kuma ki yake wasan da ba dai kai ba kuma kaki ya tsarkake irin ku ba zai ba kun wadatu da wadatuwar ku duk muka gurba ko a sako tamkar isar ku ban taba ji ba gatun kuma sai shiri sab kun kuna nan jawabu mai fada kaf kan kaf na ji zancen ko na fada ba za a iya ba eh alasan ne ainin azurtuwar madirta alasan ne kofar shigar da duk makusanta alasan ne sirrin amintuwar mun'imta alasan ne sunan sama ba za a sani ba sun san musai ni jagora ne yan takarda tune suka yi rabo da tukwade suka binne
abin da ni bazan yafe ba da makamin kisar su taro ada waka loko fiyana wakaranda yayi mamu san ku ka dai lawo ya zama eh mbin dai ya wogare kwadini ne in nishadi akan kuma bumburi ne dan dake kin ya banyi mama san shege ne ko bakirki zai bani ni bazan dauka ba shira suli yake su dabantun amma wadansu sun daukar so annabin ne yace mutse ba ma ki fadi ba eh na jiran na cikin sabu wani ya kace in kace mai ba wai gima ma sanyai dati mun ga kalma ka sanya mai go na dumauce kan makami dai mamali baban baba nan imam musai na alkibla ne sai da zainab kubura sanin ta sani ne sai di musin ya fita kalitrafa ya safa ya Allah ya kare kare tuka ku da mukamin imam ali jagoran ku ku ne ku bada shi da nake kishin ku kun annaba yakin da ta ba zai iya ba kake la kuzana dan mukamu ummi kadiza kar nayi barna inda aiki a gidan ku baba dan ayyaba masu komai yayi mama san na ku ne ke baitin ku alamin ne ne yin yabon ku dan zatin ku daga mai su da ba wanda ke ta sani ya ba ku ya sharifai in babu ku ba za mu iya ba ya sharifai in babu ku ba za mu iya ba ya sharifai in babu ku ba za mu iya ba.